Jibaga ta kare a cece ta kare ba zai ta kare da Allah mutuwa ne kwande na kashewa ne da Allah ka cece da Jibaga baka da kudi to yanzu ya kake so a yi to yanzu da ni ina so ka ban naira 50 ne ba baka da naira 50 to me ka kullo a leda a gurin ne ya saya a wala ya bani ya ce tayi oke ya saya a wara kun tukan ne zaka ke kin da wani ne saya a wara ya bani ba oke ya baka kyauta to zaka dauko ce ka ban biyu ne ko daya to bismillah a na gode Jibaga ni dai da 50 na so ka bani to ina da 50 ne ba ka baka da 50 amma ka san sanda ina shayi ai ina soya ma kwai ko to anya ka tuna can wajen gidan iya wajen ragunan can ka dan zo da kwanka guda hudu ne ko shi da kace in soya maka to duniya yana kwanci yana kyau duniya yana mai kyau ko ka san kai amana ne dole a soya maka Jibaga to yanzu me labari to na bari akwai rowa akwai rowa ko amma kana dan jin mulkin baharin nan kuwa